Wannan saƙon dare zuwa ga sojojin Najeriya. Dan Allah laikin da sharing. Dan Allah me yasa sojojin Najeriya su kowanne lokaci sai dai a kawo musu hari, su ba za su kai hari wajen 'yan ta'adda ba. Sai dai mu Fulani in an same mu akan hanya ko akan tafiya a zo a dinga matsa mana. Yanzu abin da yake faruwa a dazuka an san inda 'yan ta'addan nan suke. Me zai hana sojoji, kuna da giragen yaƙi, kuna da manya-manyan makamai, su fa 'yan ta'addan nan na san dai makaman da suke hannunsu duka dai na hannu ne, ban san ko Boko Haram ba, amma dai irin su Bello Turji ba su da wani makamin da za su harba ya kai wani kilomita mai nisa ba. To amma ba a ɗauki mataki a kansu. Me zai hana dazukan nan da aka tabbatar da cewa akwai 'yan ta'adda? Ai muna da harɗo da shugabanninmu, sai a sa Fulani da suke wannan yankin, duk bafulatanin na kirki ya fita daga cikin wannan dajin. Waɗanda suka son su kuma za su iya su 'yan ta'adda ne, a yi kiliyarin wannan dajin a tabbatar da cewa ba wanda ya fita. Amma an zo a same ka akan tafiya ko a mota ko kuma dai wani abu ko a dinga matsa maka. Akwai wani bidiyon da na gani yana yawo, mutum ne yana kan tafiyan shi, an kama shi ana tambayan shi bindiga. To ya aka ka gane cewa mutumin nan yana da bindiga a matsayinka na jami'in tsaro wanda aka yi maka a training kuma a matsayinka ka ƙware a aikinka? Ya kaso wannan mutumi gashi yana kan hanya amma yana da bindiga, ya aka yi kaso ne? Tambaya na kenan. Ya kamata sojojin Najeriya, na son a cikinku akwai na kirki akwai kuma gurɓatattu. Yawanci wasu a shugabanninku ba so a zauna lafiya, amma sojojin da suke zuwa filin daga su a zuciyarsu suna so su kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya. To amma shugabanninku ba haka bane. Maganan gaskiya wannan, ko ku yi amfani da shi ko kar ku yi amfani da shi, shugabanninku ba so suke a zauna lafiya ba. Sun fi so kullum ana tashin hankali,